Fawa daidai lokacin da wannan ɗaya sai a ubansa mota, wani kuma satar kuɗin ubansa yake yi. A wannan lokacin kuma wani ɗan an sa shi makaranta ya ƙi zuwa. A wannan lokacin wani ɗan ya tsaya kawai yana mining kawai wai shi to da ya tsaya mining Allah zai karatu. Mining da Allah akwai nazari da mai mining. Ko mining din kwana nawa zai yi nan gaba. Amma kada mining. To in dai aka dore da wannan, ni dai na san mining ba zai tsaya maka ABCD ba. Alifin babu ba. Bari ya sa ka haɗa Qur'ani, bari ya sa ka haɗa hadisai, bari ya sa ka zama kai ne shugaba a unguwar. Dan karatu zai kare, in dai aka ci gaba da mining, karatu zai kare. Kullum malaice ba a rika wa mutane kuɗi a banza ƙarya ne ba za a iya. Abin da aka ce a koya maka yadda za ka ko kama kifi da kanka a cikin ka ce ba kogi ga kifi ba zai kama, amma a ɗebo kifi a soya a rika ɓata to wata ran sai ka ce a rika sa maka a baki. Yaran yanzu ga gonaki mai girma gona ya kaddama da taki ko an ce an sauƙaƙa, to jama'a an sauƙaƙa taki a je a yi noma. Wani ali wata ran an ya nuna wani mutum gona ce ina son noma, aka ta nuna masa gona ce nan ce, aka je nan ce, ya ce kai shi bai ɗauka haka take ba, wai sai an sassare masa. Saboda haka jama'ar musulmi a guji lalaci, a guji zaman banza, zaman kashe wando, mu yi aiki, mu yi noma, mu yi kiwo, a tafi gona. Allah ne ya halitta dan adam a cikin wahala. Laqad khalaqana al-insana fi kabadin. Wallahi kabadin din nan fi a ciki to baka isa fita daga kabadu ba. Ko dai kai kabadin ka yanzu kana ƙuruciya ko kuma kabadin ka an ajiye maka sai ka girma. Ko dai kabadu. Yanzu Allah ba gara kai kabadin ka yanzu ba. A ce sai ka tsufa ne kana tafiya da kyar kabadu yanzu, amma sai baka komai sai bin gindin 'yan siyasa dare da rana, sai ma ne kai ta rubuga waya bature mugu in an yi miya ne ana sai an bayawa ne ya samu kaza, ai an nejabet, ai an mana nejabet a duniya ne yanzu yana ana tashi ana ci yanzu mago ina da farinsa wannan ma sai ya kare. Shi baturen da yake yi nawa ne ribarsa in kada kana da hankali kana da kwakwalwa, shi ne ribar sa ba yi da riba ne akwai. Ko da ka ce bature ya fito da mining ne don yana neman a lahira Allah ya sa shi a aljanna kamar yadda kake sadaka, shi ne dalilinsa. To akwai wani abu, akwai wani abu, ko ka gane ko ba ka gane ba, akwai wani abu lahira suke neman, to akwai dalili, akwai dalili. Kai dai baka ce aljanna suke nema to akwai magana. Allah taimake mu, Allah ya ɗora mu akan daidai. Waɗannan ayyuka da muka yi Allah ya karɓa. Alhazanmu da suka tafi aikin hajji